kai wai me na ga kallon can wajen kake ni sai na gane ka kai yanzu har dai muna zaune a nan wajen duk wata mata in za ta wuce ka kalle ta to ai kai kake kallon ta ba ni ba kage ya kake dan fillo kai kake kallon ta to a sa mana duk yarinyar da ta zo wucewa duk wanda ya kalle ta amare duk wacce ta wucewa dai ka kalle ta sai amare amare shi kai kuma ba ruwanka kakka sake ka mana magana in muna abu to ni na ruwa na ma ayyo ne shigo cikin a to ai rama mu cewa yan a tsaya ga duk wanda ta zo wucewa ya kallon mace ta zo wucewa shi kage ya kake kai me yasa ka kalla kuma na janyo fuskar ka yanzu dai to bari mu gani a ga illa Allah ya kawo ta ka kalle ta mu to Allah ya mana mari mai kyau kuma mu ma za mu rama ai muna zaune wannan marin amma shi mai kyau dai ka gani bari ai nake ga mai mun yana ma goma aka dai ka gani mu zuba muna wajen ai sai na rama ai nake ga ma ba ka taba mari na ba har dai a wannan gasar ce ka san ku ne masu kallon mata rana fata dalle Allah ka ba mu shi